أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كوين وا من مكفاتن الخير دفاتن كوا دو كوا انا لافيا الحمد لله يوم نزو مكو دا وني مجربين لقني وندا yake magani akan mutumin da yake zina ko chacha ko shan giya ko shan taba sigari ko kuma chacha wanda an yi da shi ya bari yaki ko kuma ana neman shiryuwa ko da yaro ne haka duk za a iya yi musu wannan insha Allahu za a samu nasara saboda wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu ba ɗaya ba biyu ba an yi an samu nasara to yadda ake aiki da wannan sirri kwana bakwai a jere kuma ana wankewa ne da ragowar ruwan sallar la'asar eh haka za a yi kwana bakwai a jere to insha Allahu Allah zai ba da nasara kuma da dukkanin wanda suke da buƙatar wani aiki to za a iya neman mu ta wannan number